Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da safiya tare da fatan muna cikin koshin lafiya. To yau insha Allahu zan dan mana wani dan short video akan wani abu wanda nake ganin idan mun bi shi insha Allahu zai matukar taimaka mana a harkan trading din mu musamman ga waɗanda suke trading na proper account. Mun sani waɗannan proper account din da muke amfani da su duka zamu kalla suna yi mana komai ne a lissafin percentage. Za ka kalla wata form din ta ce maka daily drawdown naka 5% ne, wata ta ce 4% maximum 10. To wai ta wace hanya za ka bi ka tsira daga wannan drawdown percentage din da suka saka maka na daily? Ma'ana sun sa ma cewa in dai kai losing na abin da ya kai 5% na account ɗinka a rana, to daga nan za su kwace account din su. To wace hanya za ka bi domin kare kanka daga afkawa cikin wannan hitin na daily drawdown din? So wasu zamu kalla sun ansa four farm sun kona, sun ansa four farm sun kona, duk yawanci rashin lissafi ne. Zamu kalla wani ya zo kawai ya shiga trade ne blindly kawai, yanzu na zo na ansa four farm saboda haka bari in samu in yi trade guda biyu uku in samu daga nan nayi fast na account na, sai a zo an harka loss size wanda wannan loss size da aka saka sai mu ga trade din yana zuwa SL ma, sai ka ga kai losing account din ko kuma ka kona abin da ya kai wajen 2% ko 3%. Sai ka kalla da ka kara shiga wani trade din shi ma ka sa loss size babba, sai ka ga daga wannan lokacin shi ma yana zuwa SL, sai ka kai losing account din ka. Amma hakan bata faru ba, za ka ka zo kana ta trading, kana ta trading, kana ta trading, kai trading na kwanaki da yawa, to daga nan wata ranan kuma aka samu matsala, tun da loss size babba kake sawa kana samu matsala, sai ka kasa wannan loss size din, sai ka ga ya zo ya kwakushe wannan profit din da ka nemo tsawon lokaci. To wannan hanyar da zan nuna mana insha Allah za ta taimaka mana sosai wajen kare kanka daga dukkanin irin wa'ancan hanyoyin. Wannan hanyar za ta taimaka maka kwarai da gaske wajen me, wajen samun daman da zaka yi passing din account ɗinka da wuri, na farko kenan. Na biyu, za ta taimaka maka wajen ba za ka yi losing account ɗinka ba. Koda za ka yi losing na account ɗin, to za ka daɗe kana trading ba tare da ka yi losing na shi ba. Na amma wani lokacin za mu kalla muna ta trading, mun yi trading yau duka sun je SL, gobe mun yi sun je SL, jibi mun yi sun je SL, gata mun yi sai ta ɗan je take profit ko ta je break even da sauransu. Wani lokacin ana samun irin haka, kaga market kawai gaba ɗaya ta kima biyayya, duk abin da ka abin nan sai ka zo kana hitting SL. So idan kana bin wannan hanyar, ko da farm account ne za ka yi kwanaki kana yi, ba lalle ka yi losing na account ɗinka. So amma idan ka ce baka amfani da irin wannan hanyar, kawai duk loss size da ya zo kanka, wala Allah ina da account mai tanki, to bari in yi amfani da 10 lot ko kuma bari in yi amfani da 5 lot ko waye da sauransu. Ka zo ka sa SL, sai ga ana zuwa SL, wani SL ɗin guda ɗaya ma sai ga ya kwashi abin da ya fi ma wannan 5% na daily drawdown ɗin naka. To amma idan kana bin wannan hanyar, insha Allah za ta matuƙar taimaka maka. Sannan wasu daga cikin ku mun yi chatting da ku ta private tun a da can ma, na yanda ake lissafin wannan percentage ɗin, akwai in aka shiga Play Store akwai wani forex calculator, ana ɗauko ta ana lissafin percentage ɗin da ita. To amma wani lokacin ita wannan calculator ɗin tana dan bawo matsala, gaskiya tana bawo matsala. Adadin da take bayarwa sai ga an je an hitting SL, suna kwasar adadin abin da ya fi haka. To hakan yasa na ƙara binciko mana hanya ta biyu, wadda wannan hanyar na gwada na gwada na gwada, tana matuƙar yi kwarai da gaske. Sannan abin da ta baka anan, to ko da trade ɗin ka shiga aka hitting SL ɗin, iya abin da za su ɗaukan maka kenan. To a gurguje ba tare da na cika mu da surutu ba, bari mu je kan trading view ɗinmu, sai mu samu misali ko da guda ɗaya ne, tunda bidiyon ba wai akan wani babban abu ba ne, balle mu ce a'a, sai an bata lokaci wajen nemo misalai da sauransu. So idan muka ɗauka abin da ya faru yau da safe, na ga wasu daga cikin kuma duk sun bi wannan trade ɗin. Misali shi ne nan Judas swing ɗin da suka haɗa mana yau da safe, wala Allah nan shi ne previous lower higher low ɗinmu, sai aka daga aka yi haya hayi, daga nan sai ta dawo, sai aka samu church a nan gurin, aka samu me church, aka samu church a nan. Sai za mu zo mu yi amfani da fair value gap din da yake a nan, mun zo mun yi makin wannan fair value gap din, subscription ina yayi expire, sai mana quoting gurin, sai ka zo ka dauko abun order ɗinka, sai ka saka ta a haka. SL muka zo muka sa shi a nan gurin, misali take profit ɗinmu muka sa a Asian session low ɗinmu, shi ne na. To misali an zo an samu
wannan church in ma ka ta daga haka ta yi hayan haidi aka dawo a maimakon a yi hayalu a ci gaba da daga sama sai muka kalla an yi breaking an samu market structure shift a nan gurin. To idan ka ce kai kana da account mai tanki, to mai tanki kuma ina so duk trading da zan shiga, tunda misali wannan lissafin yana da matukar muhimmanci, za mu kalla mutane kuma kowa da yanayin yanda yake. Wani za ka kalla duk trading da zai shiga yana riskin 1% na account din shi ne, wani za ka kalla duk trading da zai shiga yana riskin 0.5% na account din shi ne, wani za mu kalla duk trading da zai shiga yana riskin 0.25. To wanda yake riskin 1% na account din shi, da zarar yayi trade guda biyar a rana duk suka je SL, ya shiga trade yanzu suka je SL, an jima a ƙara hada mishi setup suka je SL, sai ya je wata fiya din ya gano wani setup din shi ma ya shiga aka bashi SL, duka kowane trade kuma da zai shiga yana riskin 1%. To da ya zara yayi trade guda biyar duk sun je SL, to daga nan ya riga yayi losing account din shi, tunda muna mun ga mafi yawancin profit din daily drawdown na 5% ne. To wanda kuma yake riskin 0.5% na account, 0.50% na account din shi, shi kuma wannan yake nuna cewa sai yayi trade dai har guda 10 a rana duka suna zuwa SL kafin zuwa kwace account din shi. Wanda yake riskin 0.25% na account din shi, sai yayi trade dai guda 20 a rana duk sun je SL kafin zai losing account din shi. Kun ga wanda kuma in dai mutum ya san me yake yi, koda 0.5% yake riski, zai wahala a ce yayi losing account din shi. Dan zai wahala a ce ka bi trade guda 10 a rana duka a ce SL suka je, to wannan zai matukar wahala gaskiya. So idan ka zo an samu wannan church din, to ina da account mai tanki na wani 0. Let's say ka ce zaka dinga daukan riskin 0.5% ne, 0.50% ne. To idan ka zo an samu wannan church din, to yanzu ina da account mai tanki, idan zan yi riskin 0.5% na account din nan, dala nawa kenan zai kama? To wannan ka zauna kai ta wannan lissafin yana da matukar wahala. Sai ka kalla an samu church din, to kafin ma gama wannan lissafin market din ma ta riga ta koma ta yi mitigating, ta fara drop, kai ka zauna kana ta lissafi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, wala Allah sai kwakwalwarka take da abun nan sosai, take da gano abu da wuri-wuri, sai ka ga a'a, to tunda account nake da shi mai tanki, 1% na account mai tanki $100 ne, to ni kuma 0.5% zan yi riski, kaga kenan? Tunda ina da account mai tanki 0.5% $50 ne, to na gano $50 ne. Wannan $50 din ta yaya zan juya ta, wannan loss size zan yi amfani da shi wajen shiga trade, wanda idan aka yi tin SL $50 kacal za a kwasan min a cikin account dina? To wannan lissafin wannan abin din zai matukar baka wahala gaskiya, zai matukar baiwa mutum wahala. To amma idan kana bin wa'annan hanyoyin, wanda wannan hanyar da zan nuna mana nan da kuma na forex calculator, domin ma kyara forex calculator, wannan tafi ta sauki gaskiya. Wannan hanyar da zan nuna maka zai taimaka ma sosai wajen da ka riga ka saka kawai, su nuna ma cewa na wani misali kana da account mai tanki, in ka je ka sassa musu za su faɗa ma 0.5% na tanki shine zai baka $50, loss size da kai amfani da shi loss size kaza ne kawai, da gazara ka gama abun nan guri biyu zaka je ka cike zuwa guda uku, daga nan kawai sai dai ka je mai tata daidai ɗinka, za su fitar ma da loss size da kai amfani da shi, za su fitar ma da cewa idan aka hitting SL dala kaza fa za a ɗaukan maka. To ba tare da na ta cika mu da surutu ba, ka zo ka yi makin haka, sai ka zo zaka zo ka sa pending order ana, misali an samu wannan church din, to yanda zaka yi ka ga dala nawa kenan kai riski, zaka zo ka shiga Google din wayanka, in ka zo ka haka sai ka yi searching Babypips calculator kamar haka, da kai sai ka yi enter, zai zo ya bude maka nan gurin, sai ka ga wani na farko kenan, website na farko position size calculator din nan, sai mu danna kan shi kamar haka. In muka danna kan shi a waya ba haka yake duna ba gaskiya, a waya da ka danna kawai inda zai fara kawo ka shine daidai nan gura, za ka ga ya kama nan. Shi ma a wayan ba a haka yake ba, za ka kalla duk alisafa suke wa'annan result din da yake nan, su kuma sun sa su daga ƙasa ne, amma duk bayanin dai iri ɗaya ne, in dai a nan gurin duk za ku fahimta. A wayan ma zan mana screenshot zan saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah. To ka riga ka shigo cikin Babypips calculator ɗinka kamar haka, sai ka ɗan yi ƙasa kaɗan, in ka yi ƙasa kaɗan ga account currency nan, duk mun sani mafi yawancin account ɗin da muke buɗewa USD ne, to amma idan ma GBP account kake da shi, idan ma Euro account kake da shi, za ka iya shiga ka canja, amma wannan duk ba matsala ba ne ba. In ka bar shi ma, in akan account ɗinka GBP account ne, ka bar shi a USD, wannan duka ba matsala ba ne ba. So sai ka zo nan gurin, ga wani guri an rubuta account balance, ga shi an rubuta account balance, sai ka zo ka shiga, sai ka rubuta balance na account ɗinka, misali account ɗin mu tanki ne, sai ka zo nan gurin ka rubuta tanki, ga shi na rubuta a nan dala 10,000 kenan, sai ka ci to da trade ɗin da za ka shiga, misali ma mu dauka okay, mu washe a tanki din,
So percentage din da zaka ringa riski nan gurin shi kuma sai ka zo kasa ga wani guri an rubuta risk percentage nan sai ka zo ka shiga zan ringa riskin misali 0.5% sai ka zo ka rubuta 0.5 sai gurin stop level sai ka zo ka koma cikin trading view ɗinka sai ka koma cikin trading view ɗinka kamar haka wannan tare din zamu bi na Judas swing din da aka hada da safa misali sai muka zo ga shi mun safen din oda din mu da komai sai mu zo mu shiga cikin setting sai mu zo mu shiga cikin setting ga wani guri an rubuta ticks a rubuta ticks a ƙasan stop level wannan shi ke nuna cewa SL ɗinka complete 2.6 ne za mu ga nan gurin a rubuta 26 to suna nufin 2.6 ne idan da haka aka rubuta 260 haka inda haka aka rubuta to shine ke nuna cewa SL ɗin nan ya baka 26 pips amma idan guda biyu nan ne to yana nufin 2.6 ne to mun zo mun ga SL ɗin mu 2.6 ne sai mun zo mu koma cikin phrase baby pips calculator ɗin mu sai nan gurin sai mu zo mu rubuta 2.6 ga shi mun rubuta a haka fiye da zaka yi trading ga a ƙasa nan gurin a rubuta currency fee to wala Allah zaka yi trading din GBP USD ne ko GBP GPY ko Euro USD ko kuma AUD USD ko waye da sauransu sai ka zo ka shiga za ka ga duk suna da wannan fiyoyin ga shi Euro USD GBP USD GBP USD CHF USD CAD sai kai za ka gansu duk ga su nan a ƙasa New Zealand USD AUD USD Euro AUD da sauransu sai ka je ka zabo fiyan da za ka yi CAD GPY duk da ga su nan amma wannan ba matsala ba ne ba ko da a ce CAD GPY za ka zo kai trading sai ka bashi za ka iya barin su akan Euro USD kawai abin da ake so ka lura da shi abu uku ne tun daga nan gurin ka lura da account balance ɗinka ka rubuta shi ka lura da risk percentage ɗinka ka rubuta percent nawa zaka ringa riski sai kuma stop level ka rubuta kana rubuta abu uku nan duk zaka iya barin gurin USD ɗin zaka iya barin su a haka Euro USD ɗin nan zaka yi trading GBP GPY ne ka zo ka bashi akan Euro USD duk ba matsala bane kawai abu uku nan zaka lura da su to gashi mun zo mun rubuta account balance ɗin mu account ne mai 10k misali za mu riskin 0.5% mun rubuta ta anan sai kuma stop loss ɗin mu gashi in mun lura anan gurin stop loss ɗin mu cikin trading view ya ba mu 22.6 pips muka kwafo shi muka zo muka sa anan gurin to abu na gaba da zakai kawai sai ka zo nan gurin gashi a rubuta calculate sai ka danna kana danna haka kaga sun fitar ma da cewa amount to risk adadin da zakai riski akan wannan trade din da kake so ka shiga shine dala 50 dala 50 ma'ana 0.5% na account mai 10k dala 50 ne sai kuma wani loss size zakai amfani da shi to nan yana da rikitarwa kowani account da zamu bude akwai yanayin shi zamu kalla akwai loss size kai I mean akwai standard loss size akwai mini lot akwai micro lot to yawancin pro farm da wannan loss size din ake aiki yawanci mini lot din nan akan sa suke bar mana loss size din mu amma kai da kaje zaka bude normal broker dinka zamu kalla loss size din da suke bar mana akai shine wannan standard lot din to kai yanzu tunda muna bayani ne akan pro farm account zaka ringa amfani da wannan mini lot din ne a POIN da suke abin nan kenan a POIN da suke na meju da minu za ka ringa amfani da wannan mini lot din ne to sai fitar ma da cewa amount risk $50 mini lot sai ka zo wannan loss size din da suka rubuta maka anan gurin sai ka kwafe shi kana zuwa sai ka shiga cikin meta trader ɗinka sai ka safi ending order ma'ana ya nuna ma cewa lot size din da za ka yi amfani da shi shine 19.2 kaga wannan kana da account mai tanki wani in ya kalla ka zo ka sa loss size ɗinka 19 lot sai a ce kai wannan yayi zari da yawa kaza kaza waye mutu waye tasu da sauransu amma mi wannan loss size da ka saka ana zuwa aka hitting SL ɗinka a wannan trade din da zaka shiga abin da zaka ga an daukan ma complete $50 ne complete $50 ne so zaka iya zuwa kuma wala Allah sai ka gano SL ɗinka shi kuma sai baka 20 pips 20 pips ya baka a matsayin SL sai ka zo ka rubuta kun gani yanzu kuma loss size din sai ya tashi sai ya koma 2.5 lot kun ga kenan adadin SL ɗinka pips din da ka samu a matsayin SL ɗinka adadin shi to shine adadin abin da zai baka a wannan a loss size idan misali ka je ka samu setup wanda yake da SL mai mugun fadi yana da yawa sosai SL ɗinka ya kai 15 pips sai ka zo nan gurin ka saka to za ka kalla loss size din sun baka karami loss size din daidai da abin da za a kwasan maka ne idan misali loss pips ɗinka SL ɗin da ya baka 15 pips ne ka zo ka rubuta 15 pips anan ka danna calculate za mu kalla ya bamu SL ɗin loss size ɗin za mu yi amfani da shi shine 3.3 amma wannan trade ɗin da muka gano shi sai bamu SL ɗin complete 2.6 pips ka zo ka rubuta ta anan kana danna calculate za ka yi amfani da 19.2 ne
1922. Trade din nan yana zuwa against din ka aka je aka hitin yan sel za ka kalla abin da za su dauka maka $50 ne daidai. 50 tana ne daidai. Wasu za ka kalla in suka zo suka screenshot za ka ga sun sa 21 abu lot ko lot 10 sha kaza da sauransu. Kai tunanin wani tafkeken account ne da su ko 100k ko 50k ko waye da sauransu, duk ba haka bane. Ba wannan hanya ake zuwa abi. Kaga kenan kai amfani da wannan 19 lot din misali to shine zai baka, in aka yi tin SL ɗinka zai baka $50. To wannan shine hanyar da zaka bi wajen gane abun nan da sauransu. Allah ya sa an fahimci ya abun yake. Sannan kuma hanya ta biyu da na ce ma zai baka dama da zaka yi matukar passing na account ɗinka da wuri, wala Allah sai ka zo ka gashi ka sa fenin order ɗinka a nan gurin take profit ɗinka, sai ka sa shi a ACN session load ɗinka kamar nan gurin kenan. Wannan shine Asian session load ɗinka, sai ka sa take profit ɗinka a nan. To in mun lura sai suka ba mu cewa idan trade ɗin nan ya je har ya hitin take profit ɗinka, zaka samu 5.6 reward ɗinka zai kasance 5.6. ma'ana tunda kai riskin $50 to sai ka ce 50 times 5.6, bari da mana abun ana. Ude mana. To windon ya yi nauyi sosai. Yawwa. Ka zo ka buɗe calculator ɗinka kamar haka. San me yasa ba ta ɗanyi tana da loading sosai. So SL ɗinka $50 ne, sai reward ɗinka kuma tunda kai riskin 50 zai baka 5.6, ma'ana an kai riskin dala 10 zai baka dala 56. To amma tunda kai riskin 50 ne to zai baka 50 su 5.6. sai ka zo ka cikin calculator ɗinka, in kana so ka gane cewa dala nawa zai baka kenan, sai ka zo ka 5.62, sai ka zo ka nan gurin, sai ka zo ka cikin calculator ɗinka, sai ka rubuta 50 times 5.62 zai baka 281. Ma'ana wannan trade ɗin idan ya tafi successful har yayi trade har yayi hitting take profit ɗinka, to wannan shine amount ɗin da zai baka dala 281, dala 281. Tunda kai riskin $50 ne kuma reward ɗinka sai baka cewa wannan za su wannan trade ɗin ya tafi daidai zai baka 1:5.56. to shine yake nuna ma cewa tunda kai riskin dala 50 to abinda zaka yi making shine dala 281. Inda trade ɗin ya tafi successful har ya hitin take profit ɗinka, to wannan shine daidai da amount ɗin da za su baka. To wannan shine hanyar da ake bi wajen yin kowani abin nan, da inda ka gano setup ɗinka ka zo ka riga ka saka, to zaka iya amfani da wannan forex calculator ɗin Babypips calculator ɗin nan, zaka shiga ciki sai ka yi wani manga misali ana. Misali nan gurin an samu church a nan gurin misali, sai ka zo ka kai makin fair value gap ɗinka kamar haka. Kamar haka kenan, gashi mun yi makin fair value gap ɗinmu, sai muka ɗauko abin order ɗinmu a haka, muka zo muka sa a nan. SL muka zo muka bar shi a nan gurin, take profit fa tunda ba wai dogon analysis muka yi ba a kai. So wala Allah sai muka zo muka sa take profit ɗin mu a nan misali a nan gurin, ko kuma a nan ma dauka daidai nan gurin misali, tunda ba wai abin nan muka yi ba. Sai muka zo za mu shiga trade ɗin na ajiya. So abin da za ka yi sai ka zo ka gashi ka saita ka sa abun control z ka sa abunka kamar haka, sai ka zo ka shiga cikin setting, ka shiga cikin setting SL ɗin sai baka 3.2, sai ka zo kanan gurin
account balance ɗinka, misali account mai tanki za ka yi riskin 0.5%, sai stop loss pips shi ne ba mu 3.2. In ka zo ka saka a nan, sai ka danna calculate. Ka yi riskin $50, sai ba ka cewa to tunda ka samu SL 3.2 za ka iya amfani da 15.6 lot. Kun ga a ɗazu ya ba mu 19 lot, saboda me SL ɗin mu pips biyu ne da wani abu, amma yanzu tunda ya kai pip uku, to sai ba mu cewa SL ɗin da mu amfani da shi za mu amfani da 15.6 ne. To sai kuma trade ɗin misali complete in ya tafi daidai har take profit ɗin mu zai ba mu 8.12. To in ka zo ka shiga calculator ɗinka 8.12 in ka buɗe calculator na wayanka ko na kwamfutanka 8.12 sai ka zo ka ce 50 times 8.12 wannan yake nuna ma cewa intern din ya tafi successful har hitting take profit ɗinka zai baka dala 406. Kun ga kenan wannan ka bi hanya mai sauki ta cikin ruwan sanyi. Misali jiya ka yi mekin a dala 400 da wani abu, yau ka zo ka yi mekin dala 280 da nawa muka gani da yanzu washi ma a 280 280 wani abu ne. To kun ga a kwana biyu ka yi mekin dala 686 a trade guda biyu. To misali sai ka zo ka ƙara wasu trade ɗin, misali an ji ma sai ka zo ka ƙara shiga wani trade ɗin sai ya tafi ba daidai ba, aka yi hitting SL ɗinka, to abin da za su in ka bi wannan hanya abin da za su ma minus kawai $50 ce. An ji gobe sai ka ƙara wani trade ɗin, misali shi ma aka kwashi 50, kai za ka yi ta trade hankalinka kwance, ko da an yi hitting SL kai ka riga ka lissafa amount ɗin da aka riga aka abin nan. Yanzu wannan hanya in za ka yi trading 10 a rana sai ka yi trade ɗaya har guda 10 duka sun je SL kafin za ka yi losing account ɗinka. So kun ga wannan hanyar za ta taimaka wa mutum ƙwarai da gaske, sabanin wasu da za ka kalla kawai ka zo kana da account mai tanki, ka zo ka samu setup kawai sai ku ga ana warware low size, ana zuwa ana sa low size babba wanda wala Allah ana zuwa aka yi hitting SL sai ga trade guda ɗaya an zo an yi losing wannan account ɗin. Mu wa kanmu duk mun sha yi kafin mu gano irin wannan hanyar ta lissafin shi yanayin wannan percentage ɗin. So wannan shine dai a takaice, ina fatan an fahimta kuma wannan abin da na nuna mana zai taimaka mana wajen abin nan. Yanzu ko da long trade ne duk haka za ka bi, misali kamar mu je 1 hour, misali samu gurin da zan ɗan misali kamar nan, mashi mun samu church a nan gurin, misali muka zo za mu yi amfani da wannan fable gap ɗin. Kamar haka kenan, za mu zo mu ɗauko abin order ɗin mu ta buy, za mu zo mu saka wala Allah kamar in za ka yi trading ɗinka kawai a 1 hour kenan nake mana abin nan. Muka zo SL ɗinmu muka sa shi kamar misali nan haka, take profit ɗinmu sai misali sai muka sa shi a can sama nan gurin misali. To shi ma duk wannan hanyar za ka bi sai ka zo ka shiga cikin setting nan. In ka shiga haka sai ka zo ka ga stop loss ɗinka nan ya baka SL ɗinka ya kai 13.6 13.6 sai ka zo ka shiga Babypips calculator ɗinka gurin SL sai ka canja ya koma 13.6. Da ka canja kawai sai ka danna calculate ɗin nan, kaga ya bamu cewa amount ɗin da za mu yi riski $50 ne, loss size ɗin kuma da za mu yi amfani da shi shine 3.6. Sai ka je ka sai ka shiga cikin meter trader ɗin ka sa pending order ka sa 3.6 lot. To duk wannan ita ce dai hanyar da zaka ringa bi, wanda insha Allah indai ana bin irin waɗannan ka'idojin da kanka zaka zauna ka ga to zan iya riskin 0.5% na account ɗina ko kuma 0.25% zan yi. To duk dai wannan duk mutum ya danganta da yanayin yanda zai ringa tsarawa. Sannan account ɗinka misali idan mai 5k ne nan gurin kawai sai ka zo ka rubuta 5k kamar haka. Ka zo ka rubuta 5k, SL ɗinka misali ka same shi
bari mu dauka irin na dazu 2.6 sai ka danna calculate din nan kaga account ɗinka mai 5 ke idan zaka ringa risk 0.25% sai nunawa cewa idan aka yi 0.25% na account mai 5 ke shine dala 25 to duk trade din da zaka shiga da zarar an yi hitting SL ɗinka dala 25 zaka yi za ka ga sun kwasa maka to a irin wannan trade din sai baka cewa zaka yi amfani da 9.6 kun ga idan kashi kana da account mai 5 ke ne sai wani ya ka zo ka sa lot size na 9 lot za a ce kai wannan ba shi da hankali bi san me yake yi ba so yake passing account din faka faka waye waye yanzu ana tafiya SL ɗinka aka yi hitting SL wala Allah an kwace account din kenan kana da account mai 5k ai sai dai ka ringa amfani da 0.10 ko 0.20 ko waye da sauransu so in dai kana bin wannan hanyar za ka ga wani trade din ya baka lot size babba da za ka yi amfani da shi wani kuma ya baka akasin haka da sauransu so ina ga wannan shine inda za mu dakata a wannan bidiyon insha Allahu sai kuma in Allah ya kai mu wani bidiyon na gaba na gano wani abu mai muhimmanci zan zo sai in riga saka mana tunda duk kusan bidiyon bayan mun riga mun kammala wancan model din da muka wancan strategy din da muka fara kenan so yau sai naga akwai bukata a ƙara yin bidiyo akan wannan tunan gaba ma idan an gano wani abu wanda zai taimaka mana kwarai da gaske insha Allahu zan zo sai mana bidiyo akai insha Allah bissalam duk ina ganin kokarin ku a cigaba da dagewa insha Allahu Allah ba mu nasara baki daya bissalam bye